A sunana Profesa Kamilu Fagge daga tsangayar nazarin siyasa a Jami'ar Bayero ta Kano. Shi wannan yaƙi yanzu da ake fama da shi tsakanin Rasha da Ukraine yaƙi ne wanda yake da ɗan dogon tarihi. Usuli dai Rasha, akwai tarayyar Rasha wacce Ukraine tana ciki, jiha ce a cikin Rasha. Sai har zuwa 1991 inda ita wannan tarayyar Rasha ta wargaje, sannan Ukraine ta samu cin gashin kanta a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. To tun a wannan lokaci ita Amerika da ƙungiyarsu ta haɗin kai da Turawa, wato wacce ake kira North Atlantic Treaty Organization ko NATO a takaice, da ƙarƙashin jagorancin Amerika, ita ta ƙoƙari cewa sauran ƙasashe wanda da suke ko cikin Rasha ko kuma suke alaƙa da Rasha a tasu ƙungiyar, tana ƙoƙarin su jawo su cikin wannan ƙungiya tasu. To mutane da yawa, hatta su kansu Amerikawa masu faɗa aji, suna kiran gwamnatin Amerika cewa kada ta matsa ta shiga cikin ita wannan Ukraine, duk da ita an jawo wasu kasashen cewa Rasha ba za ta yadda da wannan ba. To wannan ta fuskar tsaro kenan. Sannan kuma abin da ya ƙara haddasa wannan rigima shine cewa ita Rasha tana da arzikin gas da mai. To sun samu yarjejeniya da ƙasar Jamus cewa za su yi wannan ciniki na gas. Ita kuma Amerika ba ta so wannan ya faru, domin ba ta son a samu alaƙa ta kud da kud tsakanin ita Rasha da ƙasashen yammacin Turai. To wannan hujja shi sa ita Amerika ta ƙara tunzuro batun wannan rigima ta Ukraine a cewa ta shiga NATO. Kuma sun yi zaton cewa ita Rasha ba za ta yi ɗauki matakin soja ba, za dai ta ja kamar yadda take gani wasu kasashe na tarainanta da ko kuma na kungiyarta sun shiga NATO din. To wannan abun shi yasa ita Rasha ta fito da ƙarfi ta shiga cewa ba ta yadda Ukraine ta koma ta shiga wannan abun ba. Dalili ko shine ga rashin jituwa da suke fama da abu. Ba za ta so ita Rasha a ce abokiyar hamayyata ta zo har kusa da ita ba, domin in ka kalli Ukraine, ƙasa ce wacce take kusa da Moscow, tsakaninta da Moscow duk bai fi kilomita 600 ba. Kuma idan ka dubi Rasha, kusan kashi 60 ko 70 na jama'arta suna wannan bangare. Shi sa Rasha ta aborance, ta ƙi yadda cewa a shigo mata kusa, domin abokiyar gabarta tana so ta matso kusa da yanda ba sai ta yi amfani da makamai masu cin dogon zango ba, za ta iya rukurkushe Rasha ko ta mata babban dameji tun daga yawan mutanenta a wannan bangare idan Ukraine ta shiga abu. Sannan abu na uku da ya ƙara haifar da wannan rigingimu shine cewa a lokacin da Ukraine ta samu mulki, kusan tana da alaƙa ta kudda ita da Rasha. Hatta gwamnatin da kafin wannan gwamnati ce wacce take da goyon bayan Rasha kuma tana da alaka da Rasha, amma saboda munafurci da abin nan din Amerika da kasashen Turai, aka kutukuta aka yi juyin mulki, aka hamɓarar da wannan gwamnati wacce take da alaka da Rasha, aka ɗora wannan 'yan kazzagin Amerika. Wannan shi ma ya ƙara aborantar da Rasha. Shi sa lokacin da akwai larduna guda biyu a cikin Ukraine wa'anda suke magana da Rashanci kuma suna da alaka da Rasha. Shi ya sa ita Rasha din ta koyi da bayansu, suka balle suka ce suna neman ƙasa tasu. Dalili kwa shine a cikin Ukraine su ma an matsa musu, harshen Rashanci suke magana. Gwamnatin da ta hau yanzu ta soke batun magana da harshen Rashanci, domin 'yan Rasha ne, ta yi magana ta soke wannan, kuma ga abin da gwamnatin ta yi. To duk wannan shi yasa ita kanta Rasha ta goyi da bayan su balle su samu gashin kansu. Wannan bai yi tasiri ba, bai rage karsashin ita Ukraine
ta yi kokari ta shiga nato ba. To wannan matsa da ta kusa shi ya kawo firgici ita rasha ta farma ukraine. Shi sa ma ake ganin cewa wannan yaƙi na ukraine wanda za su iya ƙare shi cikin sauƙi su ne ita amerika. Ba wai ana nufin ta shiga ta faɗa ba, a'a idan ta nuna damuwarta da matsin lambar cewa ukraine sai ta shiga nato din nan, to idan aka janye wannan rasha ba za ta yi, dole yakin ya rufa, domin daman buri da manufar ita rasha kenan cewa kada ukraine ta shiga cikin wannan kungiya ta haɗin turai. To wannan rikici duk da mutane muna ganin shi cewa abu ne mai nisa tsakaninmu nan da rasha ko kuma tsakanin wasu ƙasashe da rasha, abu ne mai nisa, amma ya zai yi tasiri a ƙasashen ma da babu ruwansu. Ta misali ta fuskar harkar tattalin arziki, zai shafi tattalin arzikinmu, domin kasuwar duniya a yanzu abu ce wadda komin ƙanƙantar rigima zai sa kasuwar ta rikirkice. To idan kasuwar ta rikirkice, yadda muka ta'allaka a kan kasuwar duniya, muka ta'allaka a kan kasashen yammacin turai, idan kasuwarsu ta rikirkice to mu ma abin zai shafe mu, kamar yadda muka gani a baya. Idan darajar dala ta karu za ka ga abin ya shafe mu, idan kasuwar duniya ta faɗi zai shafe mu, domin mun ta'allaka ne a wajen ciniki na da kasashen waje. Wannan zai kawo mana wannan tasiri. Sannan kuma abu ne mai hatsarin gaske, domin ba a san iya inda rigimar za ta kare ba. Duk da ana shakkar cewa manyan kasashen nan da amerika da rasha za su yi amfani da makamin ƙara dangi, amma irin makaman da suke da shi da abu da tasirinsu ba kawai a ukraine zai yi ba. Idan aka yi amfani da wanda ake amfani da su, aka ci gaba da amfani da su, za su yi tasiri a yanayin duniya ma baki daya. Misali irin lokacin da aka yi yakin duniya na biyu da amerika ta jefa bom a hiroshima da nagasaki, yanzu gashi fiye da shekara kusan 60 da wani abu ko 70, har yanzu wannan ana aihuwar 'ya'ya wa'anda gyauran abun wannan ya shafe su. Kaga wani bangaren shi a gutsire wani abu. To kuma bare a yanzu yanayin duniya, inda duniyar ta haɗe ta dunkule baki ɗaya guri ɗaya, don haka irin wannan yaƙi zai iya kawo tasiri da yawa a ƙasashe masu tasowa na nesa ko na kusa.